Muradin rayuwata ke ɗai na saka a raina, matsayinki a zuciyata kullum na ƙara girma. Muradin rayuwata kai ɗai na saka a raina, matsayinka a zuciyata kullum na ƙara girma. Da farko na yi sauko domin na faɗa miki kin fi mata, amma da na zo a gaban ki sai in kasa ya yar uwata. Ko yaushe ina tunanin ganin fuskar ki masoyiyata, kyawun ki yana rikirkita min dukkan wata natsuwata. Sa'ilin da na kalli fuskar ki dukka jiki na ya ɗauki kyarma. Cikin jiki na kai ne sanadin ta kasan soyayya ta da ni da kai ai har ma matasan tsananin kaunar da ke tsakaninmu da kai amma fa kasan ba na san duk daren daɗewa ka gano wata ne ka yasar kaunar katon cikin zuciya kullum na ƙara girma. Hanta da jini ake kiran mu ko kuma harshe haƙori, ki kaɗai ce wacce za na nuna ga abokai na ta kuri. Ke ce tauraruwar zuciyata kuma ke ce ta fari, auren mu kawai muke jira amma ranar ta ki sauri. Alfarma na yi biɗa abunki ki aje ni hannu na dama. Zuciyata habibi kai ne rayuwata, ni bare na a ce gani ga kamaradin zuciyata. Manufata da ni da kai a yau mu kasance miji da mata, in haraka ta kasance cikin mata ni na yi rata. Na san ka da tausayi ba ka so ka gane ni na ta fama. Soyayya ai haɗi na Allah ne, shi ne ya haɗa mu, kuma mun haɗa kanmu ne da kai ba wani mai iya gane kanmu. Ke dai ki riƙe amana ki ɓoye muna duk sirrikanmu. Duka wannan babu damuwa baby, ba wani mai raba mu. Alhamdulillah godiya za mu yi gun Allahu sarki. Muradin rayuwata ke ɗai na saka a raina, matsayinki a zuciyata kullum na ƙara girma. Muradin rayuwata kai ɗai na saka a raina, matsayinka a zuciyata kullum na ƙara